ba za ki masa biyayya ba. Duk yadda kike son mijinki kike kyautata mashi, sai ya ce yana so ya kwanta da ke alhali kina jinin al'ada, sai ki ce masa to yanzu ka tsallake iya huruminka, yanzu ka shiga hurumin Allah, Allah yana gaba da kai, wannan dokar ka zo inda ake cewa no go area, anan ba za a daga maka kafa ba, ba za a saurare ka ba. Ina fata an gane wannan. Na'am, ya ce yana so ya kwanta da ke ta inda Allah bai amince ba, ba za a saurara mashi ba. Na'am, ya zo da abokansa a cikin gida, ya ce sai ki kwalliya ki fito ku zauna a yi hira a yi taɗi, ba ki sa hijabi ba, yana so ya nuna musu ya auri kyakkyawar mata. Za a saurare shi anan? Ba za a saurare shi ba. Za ki je anguwa kin sa dogon hijabi, ya ce wani irin hijabi ne haka har ƙasa, sai ka ce za ki je limanci, ki dan samu tayani gantari ki dan ɗora akan ki mu fita tare. Za ki saurare shi? Ba za ki saurare shi ba. Idan ya kawo kaset na batsa ya sa muku a video ko a DVD a cikin gida, ya ce sai ki zo a zauna tare da ke a kalla, za ki zauna a kalla tare da ke? Ba za ki saurare shi ba. Abinda nake so na nuna muku shine wannan biyayyar da aka ce ku yi wa mazaje tana da control. Ba a yi wa mai gida biyayya a cikin saɓon wa? A cikin saɓon Allah maɗaukakin sarki. Ina fata an gane wannan. Amma ba a cikin saɓon Allah ba, to wajibi ne a yi wa mai gida biyayya. Wannan shine haƙƙi na farko da miji yake da shi akan wa? Akan matarsa. Haƙƙu ta'a, haƙƙi na yi wa mai gidan ɗa'a da yi masa biyayya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da a ce mai gida Allah zai jallabe shi da wani ciwo na ƙuraje, ƙurajen suna fashewa suna zubar da ruwa da ɗiwa, a ce matarsa ta sa harshenta ta tanɗe wa'annan ƙuraje gaba ɗayansu, annabi ya ce ba ta gama ba mai gidan haƙƙinsa ba. Wannan shi zai nuna miki cewa haƙƙin yi wa mai gida ɗa'a da biyayya sai dai ki yi abin da kika iya, inda kika gaza muna neman Allah ya gafarta ya cika miki lada. Na'am, haƙƙi na biyu shine hifzuhu, kiyaye mutuncin mai gida. Kiyaye me? Mutuncin mai gida. Ya mace za ta kiyaye mutuncin mai gida? Hanyar da mace za ta kiyaye mutuncin mai gida, ƙa'ida ta farko, ta kare kanta, kar ta zama mazinaciya. Duk mutumin da matarsa ke da zina yana da kima a wajen mutane? Wanda ya zina da matarka in kuka haɗu akan hanya yake kallon ka, yana ganin ka wani sauna, kira mani shashasha in kaga sakare ku taho tare. Kenan ƙa'ida ta farko, bala'i ya gama zama bala'i a ce mace ta yi zina ko ba ta da aure, to balle kuma a ce matar aure ce, bala'in ya ƙara dubulin kenan. Ya ku mata ku ji tsoron Allah. Ana samun wannan matsalar ta hanyoyi da dama. Na taɓa faɗa muku a Kano, wani fasiki ya zo kan hanya ya ɗauki wata fasika, ya je kwana da ita a hotel, ya zina da ita kuma ta mutu a hotel ɗin. A hotel ɗin ta mutu. Kun sa wani abun ban tausayi, ya buga wani DPO na 'yan sanda waya, abokinsa DPO ya zo ya faɗa masa ga abin da ya faru. Mutumin likita ne. DPO ya ce me kake tsammani ya kashe ta? Ya ce akwai wani turare da ta fesa mai ƙarfi kamin mu kwanta, watakila tana da asma, za ta iya samun attack. Aka ɗauko jakarta aka bincika, aka samu handset ɗinta, aka rinka kiran wayoyi. Wani abun mamaki sai aka samu matar aure ce, ta sa katon hijabi, ta yi bankwana da miji, za ta je anguwa, za ta je gidansu. Ashe ƙarƙashin hijabin ta sa wando jeans da wata t-shirt, ta ɗame jikinta, ta tsukewa, ta matsewa. Ashe abin da ya saura kai ta kabari ya tsuke ta ya matse ta, abin da kawai saura kenan. Kuma bayan wannan wani abin tausayi da uwarta da ubanta, mijin saboda bakin ciki ko sallar jana'iza ta bai halarta ba. Ban ce muku yar wuta ce ba, amma dai ai kaga in ba wata rahamar Allah ba, wannan ta yi mummunar cikawa, da kyar in ba a ganta a jahannama ba. Baki san yaushe zaki mutu ba. Wace irin lalacewa ce kina da miji ki je ki zina? Lalacewa ta gama kaiwa ƙarshe. Yana da hatsari. Idan mijinki ba zai iya kare sha'awarki ba, akwai ka'idoji na shari'a da shari'a ta aje da za a bi a sama miki lafiya ki je ki aure wani. Amma ba dalili bane saboda miji bai da lokacinki ki ci gaba da zama da shi kuma ki ta zina a waje saboda shi babu matsala. Akwai wani
matar ta auri miji da ya jarrabu da zinace-zinace a waje, sai ta ce to tun da yana can yana yin harkar shi, ni ma bari in je in yi tawa, shikenan ya zama 1-1 maimakon 1-0, ya zama dan wuta. sai kika ce kima bari ki zama yan wuta. Riba me kika ci? Riba me kika samu? Akwai wanda mata masa wa'azi, ta ce idan ni kadai na maka kadan, Allah ya buɗa maka ka karo mata guda 3 mu zama 4, ni na amince. Ya ce shi bai niyyar ƙara aure ba mai sa shi ƙara aure, saboda bai niyyar tara yara ba, kuma zina da yake ba zai daina ba, amma ita ya bata garanti, ita ma ta je duk saurayin da ya mata ta yi zina da shi ba zai hana ta ba. Wallahi baiwar Allah da kanta ta kira ni a waya take gaya mu, wai shi ya bata garanti ta je ta yi zina, ta bata da bai da matsala shi. Na ce to in kika biye masa ke ma kin zama yan wuta kenan. Ta ce ya zan yi? Na ce in kin ga zaki iya zama da shi ki ta addu'a da nasiha ko Allah zai gyara maki ki ci gaba, in ba za ki iya ba ki samu iyayenki da magabatanki a zauna a dubi matsalar, ko ya gyara ko a dau mataki. Ya ku bayan Allah, da kin je kin yi zina kin gama da mijinki, kin zubar da mutunci shi, ba sauran kurjini da yake da shi. Akwai mata da yawa da ke zina da yaran gida, wanda mai gida ya dauko yana mata wanki da share-share da goge-goge, kuma sai ta rinka zina da shi. Akwai masu zina da direbobin gidan, musamman irin gidaje masu hali din nan. Dama shi bai da lokacin ta, kullun yana can harkar kasuwar shi ko harkar gwamnati, amma ya saya mata mota kuma ya kawo direba ya aje mata. To shi direban aiki biyu zai rinka yi, bayan ya gama tuka motar ita ma zai dan tuka kada. Bala'i ya zama bala'i ko bai zama bala'i ba? Akwai masu zina da abokan miji, abokin miji tana zina da shi. Bala'in ya yi yawa kwarai da gaske. Allah ka gafarta mana. To ki kame mutuncinki, baki yadda wani namiji ya taba jikinki a matsayinki ta ya mace ba. Wannan kare mutuncin miji ne, haƙƙi ne da yake da shi a kanki. Yana daga kare mutuncin miji, kada ki ba wani izini ya shigo cikin gidansa ba tare da izinin shi ba. Duk wanda miji bai amince ya shigo cikin gidanki ba, to karki kuskura ki ba mutumin dama ya shigo cikin gida. Karki kuskura kina waya da abokansa ana taɗi. Akwai macen da duk abokan mijinta ba wanda bata da waya shi, haka nan kawai za ta buga musu waya a zauna ana taɗi, ana kyalkyalewa da dariya. Mai gidan bayanan yana ina mutumin? Mutumin ai bayanan, ka san shi ba zama yake yi ba. To me ya kawo ka san shi ba zama yake yi ba? Wannan duk zubar da mutunci ne da mata suke yi. Ina ruwanki da abokin miji? Mijin ke auren ki ko abokansa ke auren ki? Me alaka ki da su? Me alaka ki hansa ɗinki wayar kattin banza da wofi akan titi kuma kina waya da su? Akwai wacce zaka samu tana waya ma da tsohon saurayinta. Tsohon saurayinta tana waya da shi, musamman 'yan mata da aka yi wa sabon aure. Dama ba shi kaɗai ya neme ta ba, akwai waɗanda suka nan neme ta, tana da wayoyinsu, saboda haka tana gidan mijin kuma tana communicating da su. Har tana ya dan ladi ka turo min kati mana, ya ce to ba matsala zan turo miki na 400. Haba 400 da san da muna waje ai na 15 kake turo mun, to ai yanzu ko na 75. Allahu akbar. Ka je ta shigantaka, wata na gidan miji wata tana jiran kuma saurayi wai turo mata kati. Mata ku ji tsoron Allah, wannan duk zubar da mutuncin mai gida ne. Yana daga kare mai gida, ke kare dukiyarsa, kar ki bari a yi almubazzaranci da dukiyar shi. Duk wannan yana cikin hifzuhu, kare mutuncin mai gida. Wannan haƙi ne da yake da shi akan wa? Akan ki. Ki tsaya tsayin daka. Mun taɓa zuwa asibiti na ga wata baiwar Allah, na daɗe ina mata addu'a. Ba ta da lafiya, tana da hawan jini, ana so likita ya auna jininta ya ga ya hau ko bai hau ba. Idan likita ya ɗauko wannan ɗan abin da suke ɗaurawa, da ya tinkaro hannunta sai ta ja da baya. Ƙarshe ta ce wallahi a nemo nasu mace wacce za ta auna ta, in ba haka ba tana tsoro in ya kama jikinta tana jin kamar za ta mutu, saboda ita ba ɗa namiji da ya taɓa jikinta, ita ba za ta yi amincewa da wannan ba ta da lafiya ne. Yanzu wannan akwai da za ta iya zuwa ta zina? Ya ku bayin Allah mata, ku ji tsoron Allah. Babban abin da ke jefa ku cikin wannan halaka neman duniya.
duniyan nan ba ta da tabbas. Ran da kika mutu kabari za a kai ki, duk zannuwanki nan anan za a basu. Wannan tarkace da kika tara a ɗaki bera yana yin bacci a ciki, duk anan za a basu, ba wanda za a kai ki kabari da shi.